Yes ma. Ina abokin aikinka ne? Ya je siyo goro. Goro kuma? Yes ma. Soja da cin goro? Ai goro na da kyau a jikin mutum sosai kuma zai sa idan ga tangaran. Dan da ka sha sigari gwara ka ci goro. Haka ne. Ka je bakin aikinka. Okay ma, thank you. Rabi. Na'am, yaya? Yaya kuma? Ai na baro muku yaya a can Rabi. Nan sai dai ka ce anti. Aunty? Anti. Aunty. Shi wannan in wane ne? Shi ban gane shi ba. Ili ne. Shi ma a tunga yake. A tunga dan waye? Da, dan gidan Malam Mani ne. Malam Mani? Ban gane Malam Mani ba. Ai ya gaya mun ma cewa tare da babanki suka yi wasan ƙasa. Me ya kawo ku? Neman kuɗi muka zo. Neman kuɗi? Mun zo ne mu yi kuɗi yaya anti, kin san ƙauye babu hanyoyin samun kuɗi da yawa. Ko? Aha. Kun yi sa'a jiya. Mai gidana ya buɗe wani babban gidan gona yana neman ma'aikata. To sai na sanar da shi. In ya so sai a baku aiki a ciki ko? To amma dai ai ba irin wannan aikin muke so ba. So muke mu yi aiki mu koyi sana'a da za mu samu kuɗi manya-manyan kuɗi mu sai manya-manyan motoci da manya-manyan gidaje mu zama masu gidan kanmu ba wai mu zauna a ƙarƙashin